in Allah ka ran alhamis dan ba kudin ka inda don kudin ka ne Allah kai ma alhamis dan baka ni kan kudi ban da mun ka Allah kai ma alhamis dan ba kudin ka kullun sai ka gaya mani sai gobe ni kan kai kare ne Allah bai so ne a na ce maka mai guri mana ha dan ba kudin ka ne ka san ba kudin ka ina wannan kudin ne ka nake biya bace 2000 bane ba ana biya kan kudi da bace 2000 ba ka ta kura mu rayuwa na 2000 ba kudi bane ha ba wai wannan wace irin magana ce ta rashin hankali ce rana alhamis sai zaka ban kudi na ba dan baka yin Allah yadda alhamis din zaka ban kudi na dan baka yin Allah yadda ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar diya ta yi ƙarya Allah kai mu ranar amin ya rabbi na gode san jima thank you baba wai ne ke yi bashi ne kai kada har kana da wani su shi ba sa to kike bin sa bai shine malam Iliya ya kai dan harkan kudi a raka da wannan kai kuma gari yaya asiriya ma ne ko me kana nufin kawaye shi ya kake wannan magana na washi ko wani abu kai wannan bawan Allah da kake gani ni a gidan giya ma ba san ya rikici na ishara ba shi da mutane har kai da harkan kudi ga tsakanin karshe shi malam Iliya malam din nan duk a baki ne ga ma malam Iliya kin banza duk a baki ne Iliya ya mani alkawari ranar alhamis insha Allah zai bani kudi na aikin banza kenan wannan alkawarin da ka jaye maka ina mai tabbatar maka ba zai cika shi ba na riga na san halinsa ciki da waje yau ne ranar alhamis yau ranar da ya samu ranar ya zo to adamu tuna dai ya ce maka yau sai a jarraba yau da hankali amma ni kana tabbatar zai wahala ka samu wannan Malam Iliya, salamu alaikum. Salamu Ali Ibrahim an wani lafiya yau ba rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi ƙarya ranar ya zo ranar alhamis ɗin yau maganan kuɗi na yau ba laraba ba ne wannan magana ban gane laraba ba wannan magana haka take ni ne shaida yau laraba ne mana Malam Ibrahim kana ce mu a Malam Iliya yau ne ranar alhamis ɗin yau kuma nake so ka ban kuɗi na yauwa ba ƙarya yau ne ranar kawai babu wani abu ban kuɗi na ni ba samu ba wallahi da duk abin da zaka yi kai gaskiya ni yanzu ba wallahi na ga ba samu ba duk abin da zaka yi kai ba ban gane baka samu ba wannan duk abin da zan yi to a san maka to na san maka bani shiga mai hakuri ba samu ba ni da kuɗi na gaje sha duk abin da zan yi ni kai ka bar shi da ba siyaran maka na ga ma ba kudin ka dai ba to ni tun da mu haka ne ba ko da kashi kenan ko sai ka biyu lahira ka karba kudin ka ka kashe kanka ya mutu mana dan Allah ka kashe kanka la hawla wala quwwata an sai na bi ka lahira na sai ka biyan kuɗi na kwa lahira ne billahi lazi kuwa munafikin banza munafikin inna lillahi wa inna ilaihi da qur'ani wannan maganan har gaba kai ni ma haka Allah yana da na ga wannan bayan Allah lahira in je in ga yadda za ka kara wannan rikicin dan idan aka yi wannan abu babu ni an sha da ni in ma bari tafi kawai